Da farko dai ina gaida kowa da kowa da fatan an yi sallah lafiya. Dan fulani barka dai. Yaro da babba, tsoho da matashi ina yi wa kowa da kowa barka da sallah. Barka kai. Saurayi da budurwa, bazauri da bazawara, kai har da ma goro iri na. Ina yi wa kowa da kowa barka da sallah. Barka kai. Amma ba'ada sai kuma abin da ya kawo ni. Go ahead. Kowa ya tsaya ko ya zauna yanzu na zan karanto. Kaɗan daga murya kaɗan kuma ka sassafta daidai yadda zan fahimta. Na ci masallan nan bashin naira 130. Maimaita abin da ka faɗa. Okay. Kaɗan daga murya kaɗan kuma ka sassafta daidai yadda zan fahimta. Cewa ne na ci masallan nan bashin naira 130 kuma ban da abin biyan sa gaba ban da abin biyan sa baya. Ba karamin mugu bane ba kai a rayuwar duniya. Kuma ya zama dole a min contribution dan in biya bashin mutane. Kuma ba haka ba fa. Idan kuma ba a tallafa min na biya bashin nan ba abin da ya faru a February to wallahi sai ya saki faru a September. Kai, yaya. Ina zaman na aka ce in je in ranto. Ƙarya ka Ai sai kai daga nan har Madi ya bayyana. Kai ma wallahi da rashin biyan bashin nan to kwanda maimaita mulkin babu hari. Ka san kalmar da ta rika fita daga bakin ka. Shabban sa cacacen wofi. Sai na keta maka wulakanci. ai. Kaga bina. Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Hey, le monde part en couille.